wannan kunun masara ne. bai kun san abin da yake faruwa. Kunun masga yake faruwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum. Ni kuke sha ne? Wa alaikum salam. Kun san me yake faruwa? Abokina. Ai na zo muku da wani labari nake karanta. Ina ka shiga ne? Fara tattaucewa. Ya garin. Ai na shiga rububi ne saboda sakamakon dan samu wata matsala ne. Daɗi na da kai. Ga guri zo ka zauna guri. Ai yau ina tafi da wani zazzafan labari. Ai ba mu san me ke faruwa a garin nan ba. Kun san bana mun yi shuka ta yi kyau. Alhamdulillah. A shuka alhamdulillah. Kun san ina dan gidan malam Hudu kun san ai ya bar gari. Ya rike da barin gari. Kun san ya kwanaki dan yi wani laifi ya bar gari ya yi tafiya. Wanda ya je Lagos din. Shi dai. Lagos da kenan. Lagos. To ai an ce ya. Gari yake. Katan nan dai katan mutumin nan dai. Wani barka. Yau to ai an ce ya dawo. Ko garan jiya. A cikin gobe. Shi wannan shi ba da hankali wani har abada ba da hankali ba. Ya za ya hankali wanda ya cikin arna. Mu je mu muna noman kawai saboda ya mai da muka sani yake ba yanzu kai lalata mana. Za mu kawo masa hankalin kwaya. Ai ba zai yi ba ai ƙarya yake. Oke, ina zuwa. Mata mai mugun duka ba. Wannan magana haka da kai. Abinda zan faɗa kenan ni ma. Wallahi abinda zan faɗa kenan. To ai gani dukan ma sai a muku. Ka ce munafurcin na ya zama na da daga Lagos ba ana mun bakin ciki na zo da kuɗi. Dan Allah da Wallahi bakin ciki ake mun na zo. Wani babban. Dan Allah taimaka min ka taimaka min. Me kuke ta? Ga yamin me kuke ta? A'a mun zo muna dan tattauna ne. Eh na dace za mun duka ko? A'a ni wannan ba To san yanzu magana. zaɓi ɗaya mu ka san mu a can daba ce ai harkar. Ya ne. In taka ma wuka ko an hauro cikin kai. Wallahi zaɓi ɗaya. Ya hakuri. Me kike so to amma? Ya hakuri. Kutumar uban nan.